Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci a wannan shekara ta 2024. Ta mai sauraro a yau dai muna kawo maku sharhin waɗannan mawaƙa ne da kuka sani wanda suka yi fice a cikin sauran mawaƙa. Wannan mawaƙa ga sunan su hudu: Hamisu Breaker da Umar M Sharif da Nura M Inuwa har da ma Ado Gwanja. To masu sauraro, wannan mawaƙa sun haɗa kai ne a wannan shekara ta 2024. Sun sako maku wata zazzafar waka mai daɗin gaske wadda za ta tautasa zuciyar masoya. To mai sauraro, don ganin wannan sharhi namu ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo namu domin mu sakar maku zumar wannan waka ku ji ta. To mai sauraro, kada ku manta da wannan abin, ku daure ku danna mana alamar subscribe tare danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhikanmu da zarar mun ɗaura. Kuma ka daure ka yi mana sharing WhatsApp naka da ma Facebook, ka daure kuma ka taɓa mana alamar laki domin samun sharhikanmu da zarar mun ɗora waɗanda muke kawo maku duk bayan lokuta ko kuma mu ce duk bayan mintuna. To mai sauraro, wannan mawaƙa da kuke gani Hamisu Breaker da Nura M Inuwa da Umar M Sharif da Ado Gwanja sun yi wannan waka ne ba don komai ba domin su sa masoyansu bakin wannan farin ciki da annashuwa. Domin wannan waka ya ma kun biyo mu a ƙarshen bidiyon nan don jin wannan waƙai ta yi daɗi ne sosai da sosai. To wannan mawaka kun san sun yi fice a masana'antar Kano, su ne gaba-gaba a cikin sauran mawaka wanda kuka sani in dai waka ce ta ɓangaren soyayya da kuma to wannan dai Ado Gwanja da kuke ganin shi ya kware wajen waƙoƙi haka dai na mata wanda za a yi rawa irin su war ga sunan dai da sauransu, waƙoƙi wa'anda za a sha dariya a tashi a yi rawa. Nura M Inuwa kuma kun san ya kware wajen kawo maku waƙoƙi ne irin wa'anda za a sako su, za ku ji yana waƙoƙi masu habaici haka inkiya dai. Da su kuma Umar M Sharif da Hamisu Breaker sun kware wajen waka ta soyayya, musamman waka dai wadda ta ɓangaren soyayya wadda za su tausasa zuciyar masoya. To wannan kuma lokacin sun haɗa kai ne sun saku wannan waƙai domin tana daɗin gaske. Ta mai sauraro, kada ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribers tare danna mana alamar laki. Mun gode.